Dr. Jafar Lawal, ko me za ka ce akan wannan ci gaba da kwace garuruwa da kungiyar 'yan tawayen M23 ke yi a ƙasar Congo, lura da cewa sun yi nasarar kama Bukavu? Eto, a gaskiya duk wanda ya san yanayin rikicin gurin da kuma karfi irin na ita wannan kungiya ta 'yan tawaye ta M23 ya san dama za a yi haka gaskiya, saboda yanayi ne wanda an taɓa samun shi wanda suka yi ta cin garuruwa. To kuma wannan karo ma akwai sakaci irin na gwamnatin kasar Congo din, tunda ta kai ga su sojoji na kasar Congo ta kai ga suna guduwa kawai su bar wuraren su muddin da sun ji ita wannan kungiya ta tunkaro, saboda ana zargin gwamnatin su da cewa ta bar su sakaka, wato ba wani taimako da kuma tanaji na musamman. Jin motsin ita kungiyar dama gashi nan tana tunkarowa, suna wato da fargabar cewa ba su da kayan aiki na tunkara kungiyar, wanda kungiya ce an san ko da wasu kusan a shirye take, suna da makamai na yakin nan sosai. A wasu guraren ma akwai zargin cewa kayan yakin su yafi na sojojin gwamnati. Lura da cewa sun kwace Goma, yanzu sun kwace Bukavu, za su tunkari Kinshasa. Anya ba za su karba iko da kasar ba? A gaskiya ai kowancan karo da suka farma kasar, gaskiya in banda haɗakar ƙasashe da yawa da aka samu da sun shiga birnin Kinshasa. Wannan lokaci an ga yunkuri sosai na ƙasashe da suka kai ɗauki wanda shi ya hana su shiga birnin, da kuma yunkuri sosai da kungiyoyi suka yi kamar na AU da na gabashin Afirka ɗin don dakatar da abin, ba kamar wannan karo ɗin ba. A yanzu haka banda sojojin Afirka ta kudu da suke can suke taimakawa sojojin gwamnati har aka kashe wasu daga cikinsu, za a iya cewa babu wani kwakwaran mataki da shugabannin kasashen Afirka suka ɗauka domin magance wannan matsala. Ito, a gaskiya yunkurin dai da an yi sosai, kasashe su Malawi, Zambia, South Africa ɗin da su Angola duk sun je wancan karo da su Burundi. To amma yanzu wannan karan kasashe ne kawai irin su Burundi aka bari da South Africa wanda an kakkashe musu sojoji ma, to amma ba wani abu da aka ga an yi na hakika. Yanzu haka yau an kammala taron shugabannin kasashen Afirka, kuma ɗaya daga cikin manyan batutuwan da taron ya duba shi wannan rikici na Congo. Amma za a iya cewa a zahirance ko Allah wadai ga ƙasar Rwanda wanda kirikiri ta tabbata ita take goya wannan 'yan tawaye baya babu. A gaskiya yanayin akwai ɗaura kai, kuma kamar yadda nace akwai sakaci ma na irin ita gwamnatin Congo. Saboda taron da aka yi dinnan na Addis Ababa, shi shugaban ƙasar Tshisekedi maimakon ma ya je taron bai je ba, sai ya tafi ƙasashen turai, yana Munich wani taro da ake can na ƙasashen turawa dinnan. Shi Paul Kagame na Rwanda shi ne ya je taron, kuma a gaskiya wannan ya nuna irin rashin damuwa na shugaban kasar Congo din, kamar yadda su sojojin ke ta korafi. Dokta, baka ganin cewa watakila yana tunani a can taron Munich za a fi taimaka masa tun da shugabannin Afirka ba su taimake shi ba? Akwai wannan hasashen. Dr. Jafar Lawal, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu. Madalla.